To jama'a assalamu alaikum, har kullum dai sunana Muhammad Falalu Adam, CEO na Falash Media TV da kuma Nasrim Hausa Tech. Da Allah idan wannan zuwan shi ne zuwan ku na farko wannan channel namu albarka ku dinga danna mana alamar subscribe, sai ku danna like, ku dinga sharing da yan uwa da kowa su amfana. Yau za mu yi muku darasi na biyu ne akan koyar da kwamfuta. Kamar wancan sati da ya wuce mun yi muku introduction wato gabatarwa akan kwamfuta kenan. Yau za mu muku darasi na biyu game da kwamfuta insha Allah. Dan Allah ku dinga bibiyar Nasrim Hausa Tech ko kuma Falash Media TV domin samun ƙayatattun shirye-shiryen mu akan technology, kwamfuta ko kuma waya. Mun gode, ku shiga cikin shirin kayan da nani. To jama'a yau za mu nuna muku yadda ake sanya hoto akan wallpaper na kwamfuta ɗin insha Allah. Ku dinga bibiyar channel ɗinmu, kuna yi mana subscribe, kuna samun sabbin shirye-shirye. Za mu nuna muku yadda ake sa hoto akan wallpaper akan screen kenan na kwamfuta. Na farko za mu nuna muku yadda ake sawa ta ciki, kuma za mu nuna muku yadda ake sanya shi ta waje insha Allah. Yanzu da fari in ka zo kai right click nan kenan, kai right click sai ka zo can ƙasa personalize. Bayan ka yi personalize sai ka zo desktop background kenan, gashi nan. Bayan ya buɗe wannan ya baka dama za ka iya zaɓen kaloli ka sa kala misali. Ku dinga lura da nan baƙi, na zaɓi wannan kalon kun ga ya canja, na zaɓi wannan yellow ne kun ga ya canja. To ba nan za mu shiga ba, za mu zaɓi ainihin hotunan da kwamfuta take zuwa da shi. Kun ga nan an ce picture location, sai ka taɓa shi haka, sai ka ce windows pictures, sai ka zo ka zaɓa misali. Bari mu zaɓi wannan, kun gani sai ka ce save, sai ka fita. Kun ga yadda ake sa hoto akan wallpaper kenan insha Allah. Wannan hoto ya zo ne akan kwamfuta, shine na shiga na sanya shi insha Allah. Bari mu zo mu duba inda akwai hoto sai mu nuna muku yadda za ku sanya. Bayan ka buɗe folder ka haka, sai ka zo ka zaɓi hoto na musamman. Misali ga wani hoton aboki na ɗan gaye kenan. Za mu nuna muku yadda za ku sanya shi akan wallpaper. Bayan ka display haka in ka ga dama, sai ka zo kan shi haka, sai ka yi right click, sai ka zo ka ce set to desktop, sai ka taba shi. Bayan ka yi haka sai ka yi minimize domin ka tabbatar ya hau ko bai hau ba. Kun ga hoton kenan. Da yake hoton ya zo babu background ne, bari mu je mu zaɓo mai background kenan. Bayan nan ka zo bari mu zaɓi wannan, yana da background, sai ka yi right click a kai ka zo set to desktop. Gashi nan insha Allah kuna ganin ya buɗe. Za mu nuna muku yadda za ku kakkasa shi cika muku kwamfuta ya rarrabu. Kun ga dai hoto ɗaya na sa ko? Za mu nuna muku yadda za ku ƙara rarraba shi ko ta ko'ina. Za ka ƙara zuwa ka zo ka yi right click, ka koma kan personalize, sai ka zo desktop background, sai ka zo kan picture position. Kun ga yana kan center tsakiya kenan, sai ka zo ka taba shi. Bayan ka taba shi sai ka zo ga title, sai ka taba shi haka, sai ka ce sai ka fita. Wani sai ba in ka zo personalize, sai ka zo desktop, sai ka sa shi a title. Bayan ka sa sai ka taba save, sai ka fita a wurin kenan. To jama'a kun gani yadda ake kasa hoto kenan akan desktop insha Allah akan screen ɗinka na kwamfuta. To yanzu sai abu na gaba, za mu nuna muku yadda ake creating folder insha Allah. In ka zo ka yi right click haka, sai ka zo ka ce new, sai ka zo in ka taɓa new sai ka zo folder. Ga new folder kenan, ga shi nan ya nuna mana. Sai mu zaɓi sunan da muke so, misali za mu sa Shamsu. Shi nan mun sa folder mu kenan, kun ganta empty ce babu komai. Mun creating folder kenan. To yanzu ya za mu zuba ayyuka a cikin wannan folder. To ga wani aiki 1, 2, 3, 4 za mu ɗauko su sai mu zuba su a wannan folder kenan. Bayan ka buɗe folder ka mai suna Shamsu haka, sai ka sai ka rage shi ya dawo maka ɗan ƙarami, ɗaga shi ka komar da shi gefe kenan. Misali za mu kwakwashe duk wani tarkace da yake kan desktop ɗin mu dawo da shi cikin wannan folder. Za ka zo ka yi double click a kai, da haka sai ka ja shi. Kun ga ya zauna, sai ka ƙara double click sai ka ja shi, ka rike shi kenan.
sai ka sake, kun ga ya zo, sai ka ƙara yin double click, sai ka ƙara yin double click, sai ka dashi, kun ga ya zo kenan. Da Allah ku dinga bibiyar mu a Fal'ash Media TV, kuna danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. Sai kuma darasi na gaba za mu nuna muku yadda ake shiga wurare, a shiga nan, a kulle, a shiga nan, a fita, a shiga duka. za mu nuna muku shaf cikin hanzari insha Allah. Misali, wannan folder shine muke kira shi Microsoft Word, wuri ne da ake yin rubutu insha Allah. Shi nan bari mu buɗe shi. Duk folder da kake so ka buɗe a computer, an ka zo kan shi za ka yi double click ne a kai. Kun ga Microsoft Word ɗin mu ta buɗe kenan. Nan shine home, nan insert, nan page layout, nan reference, nan mailing, nan kuma review, nan kuma view. Duka kowanne ake shi daban insha Allah. Kowanne za mu zo mu yi muku bayanai shi dalla. Nan muna nuna muku yadda za ku shiga wuri ne ku kulle shi. Kun ga wannan kenan, shi ma nan folder ne. Misali Shamsu, ga shi nan document ɗin da suke ciki su ma za ku kulle. Nan ɗin da kuka shi ne wurin kullewa kenan, nan kuma shi ne wurin minimize in box ɗin, ko ya dawo ƙarami ko ya dawo babba. Nan kuma shi ne minimize. Duk abin da ka yi minimizing ɗin shi kana so ka gan shi bayan ka riga ka buɗe baka kulle ba, ka yi minimize kana so ka gan shi. Kun ga nan line nan, abubuwan da suke line nan, to duk wani abin da ka buɗe shi zai zo yi ma display ɗin shi a ƙasa. Kana so ka zo ka gan shi, mun buɗe wannan hoto da sun za ka taɓa nan. Kun ga hoton yana nan baka kulle shi ba, minimize bari mu kulle. Nan kuma akwai wurin sa background ne, shi ma ba mu kulle shi ba, sai mu ce kulle shi. Nan kuma akwai foldoji guda biyu da mu buɗe, akwai download, akwai Shamsuddin. Misali kun ga download, kun gani gashi nan hotuna ne da suke kan abubuwan kenan. Sai nan kuma shi ma akwai Shamsuddin kenan, sai mu kulle. Insha Allah ku dinga bibiyan mu a Fal'ash Media TV domin samun sabbin ƙayatattun shirye-shiryenmu ko kuma Nasrin Hausa Tech. Yanzu za mu nuna muku yadda ake kashe kwamfuta. Dama gabatarwa mun nuna muku yadda ake buɗewa, yanzu za mu nuna muku yadda ake kashewa. Domin ita kwamfuta dama ba a kashe ta direct. Idan an kunna ta a farko ba a zuwa a zo a kashe kwamfutar direct. Za mu nuna muku, za ka zo nan wurin start menu ɗinka, ka taɓa shaka, sai ka zo ka ce shut down, sai ka taɓa. Kwamfutar ka za ta mutu. Dan Allah ku dinga bibiyan mu a Nasrin Hausa Tech ko kuma Fal'ash Media TV domin samun sabbin ƙayatattun shirye-shiryenmu. Mun gode. Ina yin ku masoyana.